Shin ya ka kalli wannan al'amari? Wannan ya nuna lallai al'umma sai sun dawo daga rakiyar wasu daga cikin malamai, ko ko a'a har yanzu dama na nan ta duk abin da ya dace daga duk wani mabi ya saurari duk wani abin da malamin shi zai ce mai, ko kuma ƙungiyar shi za ta zo da shi a maslaha da ya shafi mulki? To a nan abin guda biyu ne. An ambaci malamai guda uku har da namu a ciki. Domin shi mai wannan bayyana abubuwan da aka yi ya faɗi ƙadiriya, tijaniya, izala. To akwai inda za ka ga ɗan biri ya kama da mutum. Tunda ake muslim ticket ɗin nan, ƙungiyar da take ta izala tana chanting, tana jan gaba, tana komaji akan ita haka ya kamata a yi, amma suna cewa ba gudu ba ja da baya. Ɓangaren tijjaniya mun ga shugaban ana kayan ɗahir Bauchi aka faɗa, Allah ƙara masa lafiya, cewa shi ne a cikin wannan tsari. To shi ma akwai sanda muka ji yana nuna ya kamata a yi kaza a yi kaza. To ni a nawa shugaban na ɗariƙar Qadiriyya, gaskiya da ya je bai dawo ya ce mana mu je mu yi muslim ticket ba. Na biyu, wannan tsarin da aka ce an zo da shi yanzu, za a je a ɗebi a mahaddata 60,000 a ba su kaza don su je su taru su nuna cewa a yi Tinubu, ko kuwa ana goyon bayan Tinubu. Namu shugaban bai kira mu taro ya gaya mana ya yi haka ba. Tunda haka ne, ina ganin mun yi shiru za mu ga abin da zai faru. Idan wannan aka yi kira, shugaban mai kiran mu ya ce na je gurin taro za a yi kaza ku zo mu tafi, to a nan muke za mu yi magana. Idan kuma ya gaya mana wancan mutum da kama sunansa a ciki ƙarya yi masa, to wallahi za mu ɗau matakin shari'a game da shi. Domin idan ambatan sunan Qadiriyya to ya shigar da mutane da yawa ciki. To har yanzu ba mu kai ga cewa an yi ko ba a yi ba. Mu dai shugaban bai gaya mana ba.